Assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da wannan lokaci, barka da zuwa channel ina mai suna Crypto Daily. Wannan shine karanka na farko na ziyartar wannan channel nawa, ina mai roƙonka da ka danna subscribe ka danna ƙararrawa. Idan kana samun sababbin bidiyon mu idan mun dora. So bidiyon mu na yau akan sticker store ne wanda Notcoin da Docs ka bude shi. So na so a ce ne bidiyo akan shi, wasu dalilai sun hana ni yin bidiyo akan shi da wuri, wanda na je na dan yi bincike na akai, wanda na ce ya kamata ne sharing ga community. So sticker store ne wanda zaka iya zuwa ka je sticker, ka je ka sai sticker. So amma daga baya za a baka dama ka je ka mintin wannan sticker, ka tura ta dukkan wani NFT marketplace inda zaka je ka iya trading akan ta ka sayar da ita. So idan za mu sai sticker, ina mai ba mu shawarar cewa mu sayi unique sticker wanda yake da dan potentiality akan shi, wanda kan mu je mu sai dust wanda ko da an ba mu dama. So amma daga baya za a baka dama ka je ka mintin wannan sticker, ka tura ta dukkan wani NFT marketplace inda zaka je ka iya trading akan ta ka sayar da ita. So idan za mu sai sticker, ina mai ba mu shawarar cewa mu sayi unique sticker wanda yake da dan potentiality akan shi, wanda kan mu je mu sai dust wanda ko da an ba mu dama mai mintin din shi zai kasance ba wani alheri zai kawo ba. So a nan gurin idan kun kula, abinda suka ce mana limited supply, sticker packs are limited and each pack has a unique number. So kowace sticker takaitacciya ce, sannan kuma kowace sticker tana da wani uniqueness nata. Sannan kuma ownership gashi nan a nan wajen. So ownership, you can own a sticker pack, it's yours. Soon you'll be able to mint it once. You'll be able to mint it on chain and trade it anywhere. So idan bayan sticker ka ta zama available, ka siye ta, to nan ba da juma ba za a baka dama inda zaka je ka mintin ɗinta, ka je ka trade ɗinta inda kake so. So wannan shine abin da ke akwai. Idan mun kalla wannan bidiyon wanda yake mana show a nan gurin, bari mu clicking din shi yadda zai zoom da kanshi yadda za mu fahimta shi. So idan sticker store ne ya bude mana kamar haka, inda mun yi mintin ga su stikoki da yawa haka. Misali nan wani arts ne suke bamu. So ga wannan misali, kun ga ya riga ya mintin din shi as NFT. So gashi nan confirm pay ya yi siya. So wannan shi abin da yake da akwai, tana zama collectible, za ka yi tura ta dukkan wani NFT marketplace inda za ka yi zuwa ka je ka sayar da abinka. Wannan shi ne. So akwai stickers kala-kala, akwai na Flappy Vats, akwai na BYC Vesi kenan, akwai na Bloom, akwai na Flappy Vats. So kowanne anan idan ka siya sticker ne mai kyau wanda za ka yi zuwa kai trading akan shi. So yanzu bari mu shiga cikin app din kai tsaye. So wannan shine cikin app din na sticker bot. Idan ma baka same shi ba, za ka iya zuwa kai sacin wannan bot username din nashi, inda zai fito ma kai tsaye ba tare da ka sha wahala ba. So bari mu taba offin nan na mu shiga da za mu jira buɗe mana. So bayan ya buɗe mana kamar haka, inda za mu ga stickers din da suka rage nan. So kun ga wannan BYC din nan, vote F kenan. So wannan vote F din gaskiya ni ana wata hasashen yana da potentiality mai kyau sosai. So ga wannan na Bloom wanda yake purely. So kuma shi gaskiya ba shi da tsada sosai. In kun kula za ku ga abin da star din ma da zaka bayar gaba ɗaya guda 69 ne. So mu using advantage, idan ba za mu iya siya da yawa ba, mu je mu siya ko kaɗan ne, inda in an ba da dama mai mintin ko mun yi mintin kan mu siyar da shi ne wash for future use. Insha Allah za mu fahimci wani abu. So duk wa'annan gashi nan, duk wannan sample ne na NFT na sticker wanda nan gaba za ka yi mintin din su koma NFT. Kuma a kodayaushe kun sani Alivats, they used to be benefiting something definitely. So mu zama Alivat akan wannan sticker bot din. Sannan akwai wani abu guda ɗaya da nake so, shi wannan sticker store din nan da Docs da Notcoin ne suka yi haɗin gwiwa suka zo suka creating din shi, wanda idan mun kula a nan gurin za mu ga nan na farko Docs sticker ne. So bari mu scrolling zuwa nan gurin.
So gashi nan muna scrolling, wannan fluffy hot ne, wannan na vlog ne sticker, wannan kuma gashi nan na vote FYC ne. So wannan gashi kuma na docs OG kenan. So idan kun kula nan gurin Notcoin sticker gashi nan. So that's mean kenan suna nuna mana Notcoin skins. So that's mean suna nuna mana kenan skins din da aka yi trading din su a cikin, aka yi owning din su a cikin Notcoin game, tafin game nasu. So dole su ma nan very soon za a zo a yi trading din su a cikin wannan sticker board din. So ina mai ba mu shawarar mu je mu setting ne gashi nan kun kula da gunan sai rubuta mana su. Nan ba da juma ba za a fara trading din Notcoin skin. Sai ga kuma wannan Fuji Fengers nan wanda mun sani kwanan nan Solana suka yi Phantom suka yi airdrop din shi. So wannan duk shine abin da yake da akwai. In kun kula dukkanin skin din nan ba wanda suke ba boyayyu bane, sanannu ne, duk an san da zaman su. So wannan shine abin da yake da akwai. In wannan shine karanka na farko na ziyartar wannan channel nawa, ina mai roƙonka da ka danna mu subscribe ka danna kararrawa yadda zaka na samun sababbin bidiyon mu idan mun dora. Gode. Kuma ka kasance cikin wannan channel nawa, ina mai roƙonka da kai mun like, ka share, ka comment yadda zamu samu ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku bidiyo masu amfani.